Da ka bude Algaita movie box, wannan shine shafin da zaka fara gani, sai mu danna sign up da ke can kasa domin bude sabon kundi. A gurbin da aka sa name sai mutum ya shigar da sunansa. Sai adireshin email a gurbi na kasa. Daga nan kuma sai mu shigar da lambar waya, sai kalmar budewa na sirri wato password. Sai mu ƙara shigarwa a kasa domin jaddadawa, sai mu danna sign up. Ga alamar cewa an yi nasara wajen bude kundi. Sai kuma wajen shiga yayin da zamu shigar da adireshin email da muka yi register da shi, sai kuma mu shigar da kalmar mu ta sirri wato password. Sai mu danna login. To yanzu mun samu kanmu a cikin manhaja ta Algaita movie box. Kamar yadda ake gani a cikin manhajar akwai sashe-sashe. Kowane sashe yana da ma'anarsa da kuma aikinsa. Sashe na can sama mai dauke da faffaɗan hoto ana kiran shi bana, wanda ke dauke da hotunan fina-finan da ke cikin wannan manhaja da waɗanda ke gabar shigowa cikinta. Za a iya jan hotunan ta dama ko hagu domin ganin wasu daga cikin fina-finan da ke cikin wannan manhaja, kuma duk fim ɗin da aka ga ana sha'awar a kalla, ana danna wannan hoto zai kai mutum zuwa ga shafin shi wannan fim ɗin. Saboda haka wannan sashi na bana kamar wani somin taɓi ne na fina-finan da suke cikin manhaja da kuma waɗanda ke kan gabar shigowa cikin manhajar. Kuma ta nan mai amfani da manhaja zai iya zaɓen fim ɗin da ya masa ya danna kawai sai shiga, misali kamar wannan ruwan kibau ɗin idan muka danna gashi nan mun shigo cikin shafin fim ɗin. Ga bayanai na akan fim ɗin muna gani ga su nan, sannan kuma ga farashin wannan fim ɗin shine kwandala 20. A cikin wannan manhaja ba ma amfani da ko naira ko dala ko fan, amfani ake da kwandaloli. Gashi nan dai kudin wannan fim din kwandala 20 ne, kuma nan gaba kaɗan za mu yi bayanin yadda ake samun waɗannan kwandaloli. Sai misali shi ma wannan idan aka danna gashi nan mun shiga cikinsa, ga jerin bayanai nan dangane da fim din, haka zalika gashi farashinsa shi ma kwandala 20 ne. Wannan sashe na bana yana ɗauke da kuma hotunan fina-finai waɗanda ke kan gabar fitowa, waɗanda ba sa kan manhajar amma dai kamar tallane na cewa suna nan tahowa. Kamar yanzu wannan gashi na an rubuta yana nan tafa a ƙasa, haka zalika na gaba shi ma gashi a can sama an rubuta yana tafe, sannan ga wannan shi ma an rubuta yana tafe. To waɗannan ko da an danna su ba za su je ko ina ba za su kai mutum ko ina ba domin ba su fito ba tukunna. Wannan ma tana daga cikin alamu na cewa fim bai hau kan manhaja ba tukunna, yana kan gaba sai zuwa gaba. Sashe na gaba kuma shine sashen preview. Sashe ne mai dauke da sassan wasu daga cikin fina-finan wannan manhaja. Na kowane fim ka danna zai nuna maka kaɗan daga cikin samfurin fim ɗin ko kuma tallan fim ɗin domin ka san inda fim ɗin ya dosa. Sai kuma sashen top watch wanda ke dauke da fina-finai 3 waɗanda masu amfani da wannan manhaja suka fi kalla. Biye da shi akwai top liked waɗanda fina-finai 3 ne da suka fi samun like daga masu amfani da wannan manhaja. Sai kuma top downloaded waɗanda masu amfani da wannan manhaja suka fi saukewa a cikin wayoyinsu. Daga nan kuma akwai series wato fina-finai masu dogon zango, sai kuma latest wato sabbin shiga a cikin manhaja. Duk waɗannan sassa a ƙarƙashin rukunin home suke wanda madadinsa ke can ƙasa. Idan muka danna na gaba da shi wato explore, shi kuma zai buɗo mana duka fina-finan da ke cikin manhaja. Kuma sannan yana da gurbin nema wanda ga shan a can sama, wanda za mu iya amfani da shi wajen nemo fim ɗin da muke buƙata. Misali a ce muna buƙatar mu kalli fim mai suna Zuciya. Muna shigar da sunan fim ɗin zai fito mana da shi. Muna kuma dannawa zai kai mu shafin fim ɗin kamar haka. To shi ma dai ga bayanansa, haka zalika ga farashin shi nan wato kwandala 20. Bari mu koma baya inda muka fito sannan mu dora zuwa rukuni na gaba. Daga rukuni na explore za mu motsa gaba mu shiga rukunin wallet wato lalita kenan, wajen da yake dauke da adadin kwandalolin da mai amfani da manhaja yake da tare da cinikayyar da ya aiwatar. Ga wata madanna mai suna top up, idan muka danna ta za ta fito mana da wajen shigar da adadin kuɗi wato wajen sayan kwandala kenan. A nan ne za mu shigar da farashin kwandala na nawa muke so mu siya, duk da cewa gashi nan an rubuta cewa ba za mu iya siyan na ƙasa da 100 ba, saboda haka bari mu sa 100 mu ga inda zai kai mu. Muna shigar da 100 sai mu danna OK. Da zarar mun danna OK, za mu samu kanmu kai tsaye a shafin biya. Sai dai bayan za mu taɓa wannan fanni ba, za mu danna alamar sokewa mu dawo baya. Mu lura idan muka shigar da adadi ƙasa da ƙa'ida, misali a ce 99, muka sa OK, gashi nan ya gwada mana cewa ba za mu iya sa ƙasa da 100 ba, sai dai daga 100 abin da ya sama. Bari mu shiga rukunin download. Duk wani abin da aka sauke a wannan manhaja anan za a same shi. Kasancewar yanzu ba komai a cikin nan, bari mu je rukuni na gaba, mo. Shi kuma wannan rukuni yana dauke da sassa guda 6. Idan aka shiga na farko wato video, zai kasance yana dauke da dukkan wani fim da aka siya. Daga nan kuma sai sashen change password. Shi kuma amfaninsa shine idan kana so ka sauya kalmar shiga na sirri wato password, sai ka shigo nan ka shigar da wanda kake amfani da shi, kana ka shigar da sabon da kake so. Idan muka koma baya kuma muka shiga watch list, shi kuma yana dauke ne da duk wani fim da kai washe da cewa kana so ka kalle shi. Idan muka koma kuma akwai sashen earn coin.
Shi a wannan sashe kyautar kwandala ake samu, sai dai za mu yi cikakken bayani zuwa nan gaba kaɗan. Shi kuma sashe na gama amfaninsa idan kana so ka goge kundinka, mai yiwuwa ko kana so ka buɗe sabon kundi da sabuwar lamba ko da sabon adireshin email kuma kana so ka goge tsohon na da, to da nan za a yi amfani wajen goge kundin. Sai kuma sashe na ƙarshe a wannan rukuni wato sign out. Nan za ka danna idan kana so ka fita daga kundinka, ta yadda idan ka dawo shiga sai ka sake shigar da bayananka. To duka waɗannan su ne rukunoni da sassan da wannan manhaja ta kunsa. A gaba ta gaba kuma za mu nuna muku yadda za ku samu kwandaloli kyauta ko ku siya, ku sai fim, ku kalla ko kuma ku sauke a cikin wayoyinku. Misali muna so mu sai fim ɗin Magauci, sai mu danna mu shiga. Sai mu danna madannar siya. Zai tambaye mu shin muna so mu sai wannan fim? Idan muka sa yes, gashi ya nuna mana cewa ba ma da isassun kwandaloli. To me abin yi kenan? To abin da za mu sai mu koma baya mu shiga wallet. Hanya ta farko da za mu samu kwandala shine mu danna top up, shine idan za mu siya kenan da kuɗin mu. To akwai yadda tsarin lissafin yake, kuma yadda tsarin lissafin yake shine kowace kwandala kuɗin ta naira 10 ne. To yanzu idan za mu sayi kwandala 20, farashin mu zai kama naira 200 kenan. Saboda haka sai mu shigar da 200 domin sayan kwandala 20, sai mu danna OK. Daga nan zai kai mu shafin biya. A nan dai hanyoyin biya guda 5 ne. Bari mu tsallake na farko mu shiga na biyu. Za ka yi amfani da wannan hanyar biya ne idan kana so ka biya ta banki. Kuma ga bankunan da suke aiki a wannan tsari: GT Bank, Kuda Bank da kuma Zenith Bank. Duk masu amfani da waɗannan bankuna za su iya biya ta wannan hanya idan suna so. Bari mu koma mu zaɓi hanya ta uku, ita ce Pay with Transfer. Idan ana so a biya ta hanyar transfer kenan. Yana budewa za ga sunan asusu wato Paystack Checkout, sunan banki Wema Bank, ga kuma lambar asusu nan a biya a ƙasa. Ana turawa sai a danna wancan madannin na ƙasa wanda aka rubuta I have sent the money. Nan take ba bata lokaci za a tabbatar sannan sai a ba mutum adadin kwandalar farashin da ya biya. Amma a sani wannan asusun na wucin gadi ne, ma'ana bayan mintuna 30 zai zama na babu shi, na dan wani lokaci ne aka samar da shi, bayan mintuna 30 zai zama na babu shi. Saboda haka nan take mutum zai transfer din, kuma nan take zai tabbatar yayi transfer din, kuma nan take za a turo mishi. Hanya ta hudu kuma ita ce Pay with USSD, ma'ana da layin da aka yi rijista asusun banki za a shigar da wasu lambobi da suka fito kamar irin wannan, sai a tura. Bayan an tura sai a danna wancan madanin na ƙasa da aka rubuta I have made the payment. To daga nan za a tabbatar, sannan nan take a turo wa mutum adadin kwandalolin farashin da ya biya. Amma yana da kyau a sani cewa shi wannan tsari da bankin Guarantee Trust Bank wato bankin GT kadai yake aiki. Sannan haka zalika sai an yi amfani da layin wayar da ake samun alert a kan shi. To daga nan kuma za mu koma baya zuwa hanyar biya ta gaba, wacce ta kasance ita ce ta 5, wato Pay with Visa QR. Ita kuma yadda take aiki shine sai ga masu amfani da bankin Visa, haka zalika suke amfani da manhajar bankin. Za a sauke wannan hoton na QR code sannan sai a yi scanning din shi da manhajar bankin. Ta haka za a cire kudaden sannan a turo kwandalolin da mutum ya siya. Yanzu kuma za mu koma ta kan hanya ta farko wacce muka fara tsallakewa, wato hanyar biya da katin banki. Ko kana a Najeriya ko kana kasar waje, za ka iya biya da kowanne daga cikin waɗannan katina da ke zayyane, wato Mastercard, Visa Card, Verve Card da kuma American Express. To yanzu za mu bi ta wannan hanya ta yin amfani da kati wajen sayan waɗannan kwandaloli. Da fari za mu shigar da lambobin da ke rubuce a jikin katin, sai kwanan wata hallau shi ma da ke jikin katin, sai lambar CVV da ke bayan katin sai mu danna pay. To anan ne za mu shigar da pin na wannan kati. To daga nan ne domin tsaro za a tura wata lamba zuwa layin da aka yi rijistar katin da shi. Saboda haka mun samu wannan sako, ga lambar nan za mu shigar da ita. Bayan mun shigar da ita sai mu danna authorize. To daga nan sai mu dan jira kaɗan, ga sako nan ya zo cewa kuɗi sun shiga. Sako ya nuna cewa mu rufe wannan shafi saboda kuɗaɗe sun shiga. To yanzu mun rufe shafin, mun dawo cikin wallet. Kamar yadda muke gani ga transaction nan ya gwada cewa an sayi kwandala 20 ta hanyar amfani da katin banki. Muna ji a ƙasa shafin zai refreshing ga total balance ɗinmu nan ya zama kwandala 20, ma'ana waɗanda muka saya kenan a yanzu. Wannan ita ce hanya ta farko ta samun kwandala, wato ta hanyar siya kenan. Hanyar samun kwandala kyauta kuma za mu shigo zuwa wannan rukunin na mu danna madannin N-Coin. To nan take za a nuna mana talla na tsawon daƙiƙu 30, kamar yadda muke gani lokacin yana tafiya yana gangarowa zuwa ƙasa. Da zarar ya ƙare za mu samu saƙon alamar cewa kyautar mu ta iso, kamar yadda za mu gani nan da 'yan wasu daƙiƙu. Yawwa, to ga kyautar mu nan ta iso ta kwandala guda. Saboda haka da zarar mun shiga cikin wallet ɗinmu za mu ga cewa adadin kwandalan mu ya ƙaru. Muka sake shiga mu muka danna N-Coin, za a sake nuna mana wani tallan hallau. Da zarar tallan ya zo ƙarshe sai saƙon cewa kyauta ta iso, wato kyauta ta kwandala 1. Idan muka sake dannawa hallau za a sake nuna mana wani tallan, wanda shi ma daga bayan shi idan ya zo ƙarshe za a sake ba mu kyautar wata kwandalar. Kuma akasari su waɗannan talluka ba a nuna su na tsawon lokacin da ya wuce daƙiƙu 30, saboda haka ba lokaci da yawa ake ɓatawa wajen kallon su ba.
Da zarar sun zo ƙarshe ba tare da ɓata lokaci ba, kyauta ta sauka. Saboda haka idan muka garzaya zuwa cikin wallet ɗinmu za mu ga cewa adadin kwandalolinmu ya ƙaru. To tunda mun fahimci wannan, bari mu garzaya zuwa kan fim ɗin da za mu siya domin mu ga yadda za ta kaya. Kamar yadda muka yi ɗazu, za mu danna madannin siya, sai mu danna yes. Muna dannawa kuwa shikenan gashi har mun siya. Yanzu haka muna da zaɓi guda biyu, ko mu danna play mu kalla kai tsaye kamar haka. Ai kana da yakinin zaka ci ba? Ka kasance kana da saurin harzuka. Ko kuma mu danna madannin download domin saukewa a cikin wayarmu. Gashi mun danna ya nuna mana alamar cewa ya fara saukewa. To daga nan sai mu tafi zuwa shafinmu na download domin mu gani. Gashi nan yana saukewa. Idan muka koma cikin wallet za mu ga adadin kwandalolinmu ya ragu. An cire 20 na wancan fim da muka siya, sannan guda 4 sun rage waɗanda muka samu sakamakon kallon tallace-tallace. Yayin da fim ɗin da muke saukewa ke sauka, bari mu sake komawa mu kalli wasu tallace-tallacen domin mu yi amfani da lokacin jira wajen tara wasu kwandalolin. Kun ga kenan a ta haka za a samu tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Haka dai muna kallon tallace-tallacen, muna ɗan waiwayawa mu shiga mu duba mu gani, mu ga adadin da muka tara sai mu koma kuma mu ga abin da ya sauka. Za mu koma mu ci gaba da kallon tallace-tallace, muna tarawa kanmu kwandaloli na kyauta, waɗanda idan sun taru za mu yi amfani da su mu sake siyan wasu fina-finan. In an kalli 2 ko 3 ko 4, sai kuma a sake komawa a waiwaya a gani. Idan bai gama ba sai a sake komawa a ga adadin abin da aka tara, a koma a ci gaba da kallon tallace-tallace domin a tara kwandaloli. Idan muka yi na ɗan wani lokaci sai mu sake dubawa mu gani. Yau wato yanzu gashi nan ya sauka gaba ɗaya. Muna danna kaftawa. Idan muka koma wallet za mu ga gashi nan mun tara kwandala har 10, waɗanda dukansu ta hanyar kallon tallace-tallace muka tara su. Kuma muka duba jerin cinikayya za mu gani duka gashi nan ɗaya, kowanne gasu nan daidai. Mun same su ta hanyar kallon tallace-tallace da duka shiga da fitar kwandala. A bangaren fina-finai ko shirye-shirye masu dogon zango, a kowanne muka shiga za mu ga fita-fitan a jere, ta yadda bayan an siya kowanne ake so in aka danna za a iya kallon shi ko kuma a sauke shi kamar yadda ake bukata. Kuma shi wannan farashin ba wai na kowane kwaya ɗaya bane, na duka jerin waɗanda suke wajen ne. Kamar yanzu misali wannan, shi ma idan aka shiga ga fita-fitan daga 6 zuwa 10, shi ma idan aka biya kuɗi na duka fita guda 5 ɗin ne. Haka zalika shi ma wannan idan muka shiga za mu ga ya fara daga fita ta 11 zuwa fita ta 15, sannan idan aka siya shi ma na duka fita guda 5 ɗin ne. Da fatan an gane duk wani abin da ya kamata a gane a cikin wannan manhaja. Domin neman ƙarin bayani ko yi mana wasu tambayoyin, za ku iya turo mana saƙo a adireshinmu na email kamar haka: moviebox@algaita.com.